mutuwa Alhaji. Sannan ko? Wala kano! Alhaji ba za ta mutu. Mutuwa zai yi. Ba za ta mutu ba. Mutuwa ta Allah. Tanta mutuwa zai yi. Allah bai akwai matsala fa. Matsalar mai. Wallahi jinin shi ya kai wurin 1,100. Wayo dubu. A yi haƙuri. Dokta! Na rantsi da Allah dan Alhaji mutu ta tafi banka. Subhanallahi sannu. Alhaji akwai bukatar sai kayi haƙuri sai an ma allura. Dan nan shekaran jiya akwai wanda ya zo da irin wannan ciwon naka. Tun shekaran jiya ma ya mutu. Awa ɗaya a nan wurin. Clap back. Alhaji ka daina. Aure ne a gaba. Wala kano! Aure ne a gaba. Alhaji ka ta aure ana ta lafiya kana magana ta aure. Ina magana yin aure ba lafiya fi sabilillah. The blood of Jesus. Are very stupid. Wayo mutuwa zai yi. Wayo hawa. Alhaji ka tsaya mana tsaya mana. In ba so kake ma allura akan jijiya ba. Kaka mun yi min da kyau, yi min da kyau. Wayo hawa. Alhaji don Allah ka tsaya ma allura. Ni za ka bata min aiki yanzu fi sabilillah in ka mutu a wurin na ai ka ja mun matsala. Ka turi kai mai. Aure ne a gaba na. Kai mai. Aure ne. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Wayo hawa. Fi sabilillah. Kai dan wuce mai. Il est small qui beau. Wayo. Le monde part en couille. Wayo hawa. That has